Ku danna mana subscribe kamar haka, kana ku danna ƙararrawar kamar haka. Ku danna mana alamar like, muna godiya daga nan muryar Arewa TV tashar ku a bar alfaharin ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar kowane lokaci daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Sau da yawan lokuta abubuwan da ke iya zama daidai wani lokaci sai ya zama akasin haka. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje baraka ta shiga tsakaninsa da shahararren mawaƙin nan mai suna Dauda Abdullahi Ibrahim Hutu Rarara, wanda sanadiyan wasu al'amura da suka shiga suka cuɗanya ya jawo ga har magana ta kai ta kawo na maganar dakatar da dukkanin abubuwan da suka shafi Rararan, wadda masu iya magana kan ce ko kuma masu fashin baki akan magana sun yi bayanin cewar lallai a halin da ake ciki a yanzu ƙiyamar Rarara ta tsaya. Ba don kai ba kuma bayan binciken Rararan dai shine shahararren mawaƙin da ya zama fitacce a ƙasashen Afirka 54 gaba ɗaya nahiya ɗaya, ba mawaƙin da ya iya waƙar siyasa kamar wato Rarara ba. Sai dai ku harka wannan lokaci babban al'amarin da yake famar riskansa ƙoƙari ne na rushe masa gida tare da dakatar da shi da dukkanin al'amuran da yake gudanarwa a kan abin da ya shafi yanayin waƙarsa domin sarrafa rayuwarsa. Tun a baya dai wato mawaƙin yana da fasahar wato ƙirƙirar waƙa kuma ya rera ta gane ta ɗauki hankalin mutane maza da mata, yara kuma da manya. Kai har ma da tsofaffi sukan saurari waƙar wato Rarara. Shi ne ɗaya ƙwal tilo da ya zama wato zakaran gwajin dafi ta fuskan yin waƙar siyasa ta ɓangaren shagube da yafuce, sannan kuma da abubuwan da kan iya ɗaukan hankali akan dukkanin abin da ya shafi yanayin waƙa wadda kunne dai zai saurara. Masu sharhi tare da sharhin baki tare da yin wato fashin baki sun yi bayanin abin da ya haɗa shi da Ganduje wato gwamnan jihar Kano kenan a karon farko. Wannan dalilin ya sa aka yi zargin cewar wato sarkin waƙa ma Naziru sarkin waƙa ya shiga cikin rigimar. Ta halin da ake ciki a yanzu kamar yadda suka faɗa suka yi abin sharhi cewa suka yi wato shi Rararan kai tsaye ya yi wa Shaban Ibrahim Sharaɗa waƙa a wata jam'iyyar wadda ita ba APC ba ne. Wannan dalilin ya sa wato gwamnan jihar Kano ya ce ya dakatar da shi dukkan waƙoƙin da zai sai an tace an tantance su kafin a yadda a sake su, sannan baya ga haka gidansa ya yi shi akan hanya. Kamar yadda masu sharhi da fashin baki suka yi cewa ta haka suka yi bayani ga dangane da yanayin wannan al'amarin. Suka ce ko lallai Naziru sarkin waƙa ya shiga rigimar a daidai wannan lokacin game da wace madafa ko kuma wani goyon baya zai iya bashi ko kuma shawarwari ko kuma taya shi cikin wato dukkanin abubuwan da suke su cuɗanya tare. Sai dai har kawo wannan lokacin babu wani tabbataccen al'amarin da ya tabbatar da cewa Nazirun ya shiga cikin wannan wato rigimar tasu. Abin da ya ci doma bai zai bar awai ba. Da fari dai an kama mawaƙa da yawa a wannan gwamnatin ta da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mawaƙa da yawa. Kwatsam kuma ba wanda yake tunanin cewar shi kamar shi Rararan da a dakatar da shi ko kuma yunƙurin kama shi ko kuma wato sa masa wato kafan zuƙa. Sai dai kuma abin ya zo da salo kuma ya canja daga yanayin yadda kowa ya san shi. Al'amari ɗaya ƙwal tilo kenan da ke ɗaukan hankali wadda ludayensa ke kan dau a daidai kuma wannan lokacin. Idan ba ku za ku ci gaba da bidinmu za mu ɗora muku bidiyon yadda ake tunanin cewar ga yadda aka rusa gidan nashi dangane da kuma hujjoji da bayanan da gwamnati ta bayar akan gidan da kuma hukunci tare da yunkurin aiwatar da abin da ya dace a game da yanayin gidan, wanda tun a baya hakan bata samu sai a wannan lokaci aka gane lallai gidan nasa akan hanya ya yi shi. To a kusan kowane lokaci dai ku ci gaba da bibiyar mu daga nan muryar Arewa TV tashar ku a bar alfaharin ku daga nan tsakiyar Arewa. Muna roƙonka da Allah idan har wannan shine zuwanka na farko a cikin wannan tashar muna da buƙatan ka danna mana subscribe kuma ka danna ƙararrawa kamar yadda ka kalla a farko. Idan ko ka taɓa zuwa ka taɓa mana sub to muna da buƙatar ka danna mana alamar like. Muna godiya daga nan muryar Arewa TV. Muna godiya.